to look at the cigarette tissue, say as a man to chicken alone in the cigarette kidishi. Wanda malamai suka kalla suka fitar shine kawai wato makaruhi ne tunda tana da wari tunda ba a san tana cutarwa ba farkon ana bai sai daga baya aka gano ashe tana kisa tana kisa tana kawo lung cancer to daga baya ne da malamai suka yi bincike suka gano tana kisa sai malamai suka ce to hukuncin nata wanda aka sani da sakamakon hukuncin bincike a wannan lokacin da kuma rashin bayyana disadvantages din ta masu manya-manya a wancan lokacin to tunda yanzu manyan disadvantages din ta ya bayyana kuma har ya kai ga kisa to haramun ne ba ga kanuni ba ne duk wanda ya sha sigari ya sani cewa ya sha haram ga kuma hujjoji kamar haka na farko Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗi a cikin alqur'ani ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. كر أجيب كاونا كشكين حلقة. قيام أقوي وين دي جيب كان سكين حلقة إيه وين ده كشمي وين ده أبن دجاني وما يدو كبننا يبوسا. يا سام فدجاني. كذا ما وين دي جيب كان سكين حلقة كمان. ما الله يجي ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. كر أجيب كاونا كشكين حلقة. كيكو ما كجيب كان كشكين حلقة. كاسن دجانس. ما كدو كاكشا. hujja ta biyu Allah tabaaraka wa ta'ala yana cewa wala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima kada ku kashe kawunan ku innallaha kana bikum rahima lalle Allah ya kasance mai jin kai ne a gare ku kuma ka sani cewa ta ba su gari slow poison ha tana kisa kwana a tashi indai kana sha sai ta iya zamantuwa ajalinka kuma ko ba ta zamantuwa ajalinka ba sai ta sabartar da lafiyarka mai shan taba sigari wanda yayi nisa tafiya a kafa daga nan zuwa bakin hanyar ta sigari ya fara ne saboda mene hugun sa duk ya noke domin hugun da ake dura ma wannan hayakin kullun ana sa mai wannan hayakin motsewa yake ta nokewa ya zama karami bai diban iskar da zai rinka ba hugun ta yadda zaka rinka numfashi mai kyau gudun kirki mai shan taba sigari baya yi yana fara gudu saboda hugun nasa lungs din sa da yake diban iska a yanda kake gudu kana bukatar iska mai yawa zaka kana haki to ba zai iya kaiwa ko ina ba zaka dandanan ya sike ana gorfa muna zuwa kan gobe an gane sannan a musulunci duk wanda ya kashe kansa ta kowace irin hanya kafiri ne shi duk wanda ya kashe kansa ta kowace hanya kafiri ne indai kai ka kashe kanka ka aikata sosai wanda ya sha guba ya mutu kafiri ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ran tashin alkiyama za a tashe shi da balbar guban ya ci gaba da sha cikin shi ya murde ya yi kumfan baki ya yi dafara ya shuru shuru ya mutu sannan a sake tashe shi a dawo mai da rai a sake bashi kwalbar ya sake sha kuma yana cikin wuta ana mai azabar wuta ga kuma yana kara azabtar da kansa da wannan guba aka ce kuma ba wanda zai kashe kansa ta hanyar guba ko ta kowace irin hanya ne kafin ya ci kadin ya mutu sai yayi nadama me yasa yayi saboda irin murdewar cikin da zai fama da shi in ma ka hangin din kanka ne kafin ka yi hangin din ka kammala mutuwa sai ka yi nadama me yasa ka kashe kanka kuma ba zai hana mutuwa ba shure shure bai hana mutuwa wanda ya rataye kansa za a tashe shi da abin ratayar ya ta rataye kansa a tsakiyar wutar jahannama yana mutuwa kuma ka san galiban idan aka rataye mutum ko kafin ya mutu sai ka ga yayi fitsari yayi kash wanda aka rataye kafin ya gama mutuwa sai yayi kashi yayi fitsari a wannan processing kafin mutum ya mutu sai yayi nadama me yasa ya kashe kansa wanda ya daba kansa kuka za a tashe shi da kuka ya ci gaba da daba kansa yana mutuwa kuma a sake tashi shi da ransa a miƙa mai wuka ya sake cika kansa haka zai ci gaba da yi khalid ya fiha wanda ya harbi kansa haka duk wanda ya amfani da wani abu ya kashe kansa haka to sai malamai suke cewa wannan kisan da wanda ya sha quick poison da wanda ya sha slow poison a hankali a hankali a hankali a slow poison ya kashe ka duk hukuncin ku daya kaga sigari slow poison ne
tana tara ka shekara bayan shekara a hankali a hankali har ta kashe ka. Quick poison kuma misali kaman fiya fiya ko madarar bera, mutum ya sha kaga wannan sha yanzu magani yanzu ne ko yanzu yanzu za ka sha yanzu yanzu ma illa. To haka kuma slow poison, kuma fi yawanci masu shan taba su gari idan suka mutu Allah shi kyauta wani irin bakin ruwa da yake fitowa a hancinsu, wani majina-majina mai yauki-yauki wanda za ka samu mafi yawancin masu shan taba su gari kafin a kai su kabari, wani wasu sun bata ma da kafaninsu, wani bakin hayaki, wani bakin ruwa ne zai rinka fitowa a bakunansu da hancinsu ya bata likafan, kaga likafan ya yi bakin kirin kafin a kai magabata. Yanzu ko duk wannan ma ba za ka kyamaci can ta ba su gane ba, ko duk wannan ai ya kamata ka kyamaci ta ba su gane. Yadda hannunsu da tafin kafarsu da harshensu da dasashensu za ka ga ya yi baki, to haka dukkanin sistem ɗinsu har jininsu yana koma baki, komai za ka ga ya koma baki, tafin kafarsu baki, hannunsu tafin hannunsu baki, ƙwayan idonsu ma za ka ya fara koma baki-baki, dasashinsu baki, lungs ɗinsu baki, jininsu namansu ma baki, to haka za su koma saboda poison ɗin da ya kara da jikinsu gaba ɗaya. Sannan bincike ya nuna cewa tobacco company suna amfani da wani sinadari, idan ka ɗauki taba sigari ka ɓare ta, in ka lura da kyau za ka ga ganye ne, ganyen nan ka lura da kyau za ka ga cewa ba wai normal ganye ba ne wanda kawai aka tsunko shi daga jikin itaciya aka busar da shi aka saka, a sai da aka jika shi, in ka lura da kyau za ka gane cewa an jika shi kafin ya ɗan rufa, kafin aka busar da shi aka abu aka ce akwai jikawar da suke masa na wata shida tare da wani irin chemical da ake haɗa giya da shi, ke sa yake cakarwa. Akwai sigari na manya kamar wiwi, yanzu akwai wiwi ɗin da ake siyarwa wanda ta manya ce, in kai ɗan ƙaramin ɗan wiwi ne wannan ta fi ƙarfi, wiwi ce wanda ake siyarwa sai an yayyafa mata whisky, an cakuɗa ta da whisky, giyar whisky ba, sai a cakuɗa ta da shi a cakuɗa sannan sai a busar da ita. To wannan aka zuga an karamin dan wiwi ne, yanzu za ta buga kwanyen shi sai manya, ka san ingiya ta yi tsami sai manya arna, sai manya suke iya zugan wannan wiwi ne, kudin ta ma daban ne in an je siya. To haka ita ma sigarin akwai wanda ake cakuɗa ta da giya, da sinadarin giya wanda idan ka sha ta daidai take da ka sha giya. Malamai suka ce annabi da ya ce kullu muskirin khamrin wa kullu muskirin haram, ka ce abinda annabi yake nufi shi ne a Hausa da za ka fito da abin balo-balo, duk wani abu mai cakarwa giya ne. Ai sigari, masu shan sigari ai akwai wani ɗan caku da suke samu da suke ko akwai wani ɗan gyagijewa da suke yi sun sha in sun zuka, to wannan cakun da yake cakar da kwakwalwarsu shi ne giya, domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-khamru ma khamara al-aql, giya shi ne duk abin da ya rikirkita kwakwalwa, ya shafi intellect ɗinka, ya shafi reasoning ɗinka, wiwi giya ne, shalisho giya ne, duk hukuncin giya suke domin suna cakarwa. Benalin, totalin, hargitsalin, kodin, dukkanin su hukuncin giya ne domin duk abin da zai taɓa kwakwalwa ya cakar da kai. Madaran su kudari, giya ce, mana kana dariya? Dukkanin shi mala yana cakarwa, ba masu ƙaryan amosanin kai ba, sai ta cakewa, cakewa ne kawai da wayo da suna amosani, wannan angurin da ake shakawa za ka samu, kuma yanzu ba babba ba yaro, kowa shakawa yake, ai magana wai su ce wai ya zo gana ne, ya zo gana ne saboda renin wayo, kai ma buɗe ya kaga garin zo gana ne, ga ba su fan garin zo gana ne,
zugal Allah da annabi ai mun san ta baki yake ce ba ta hanci yake shakata ba kuma idan okay idan har da gaske ne bari mu tsaya akan wannan ta ba su gane domin magana yana da fadi ba mu kammala ba idan Allah ya kai mu sati mai zuwa da Allah in na manci a tuna sai mu dura daga kan ta ba su gane eh har da buri eh amin ya rabbi baba an gane game da wancan maganar mun karkare da ita idan har masu shaka wannan angur din sun ci wai maganin amosani tsakani da Allah cutar Allah da annabi wanda aka baka magani wanda ka sha yau da safi ka sha da rana ka sha da yamma ka sha kwana uku ka sha sati daya ka sha sati biyu sati uku sati biyar wata daya wata biyu wata biyar wata shida shekara daya wannan cutar ba ta kawo ba dan Allah wannan magani wannan magani ne kai dai an fake da guzuma kawai ana harbin karsana amma ba wannan tun magani ba ne yadda mai shan taba sigari yake addicted duk lokaci idan ya yi buga mai sai ya dauko ya sha haka ga mai amfani da shi duk lokaci na yi sai ya buga pap pap ya zo wa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin ya rabbi